Assalamu alaikum jama'a. Yanzu za mu ci gaba da karatunmu, amma a wannan karatun za mu zo mu fara amfani, za mu yi design akan peji. Mu dauki peji mu yi design, mu yi rubutu, mu ba shi kala, sai mu yi kaman peji uku sai mu aje saboda karatu na gaba. To na farko bari mu yi amfani, mu je layout din mu dauko blank layout. Mu fara amfani da blank layout tukunna. Na misali wannan blank layout din nan in na ga dama zan iya yin kamar mu yi guda hudu, barin kara yawwa mun samu guda hudu. Mu je wannan na farkon tukuna, ga na daya ga na biyu. Kowanne a cikin su zan iya right click akai, zan iya nemo sabon layout in canja shi in ce wannan ya kasance shine for din nan. Wannan ma zan iya right click, zan iya deleting new ko ƙara slide sabo, ko in yi duplicating din shi, ko in yi deleting shi wannan da nake akai din nan. Da kake so za ka yi amfani. Na mu amfani da wannan na farkon nan, mu ce to muna so mu yi rubutu akan nan. Za mu je insert menu, mu dauko word art, dauki blue misali a ce blue din nan zan rubuta makarantar ilimi. Yawwa misali a ce makarantar ilimi, sai in dora a nan sama, sai in zo in ce to me ya kamata next in sake rubutawa, sai in ce zan iya danna enter in koma, sai in ce address. Misali a ce in ce address shi address, sai in ce dorayi rama. To zan iya rage girmansa saboda kai ya kamata a ce rubutun farko ya zama iri ɗaya da na farko. To misali a ce da wannan dan, sai na ce dorai makarantar ilimi, bari dan ƙara wani abu ta makanikai. To ta ya zan iya sa, sai ɗauko misalin ɗauko na je clip art ɗina, sai na ɗauko wannan hoton, sai na ce ina so ya zama logo a nan. Duk wanda ya gana ya sai ce to makaranta ce ta makanikai ko kuma ta masu jan mota. Misali bari mu goge wannan, misali ta masu janway kenan, janway da Hausance. To masu jan mota kenan, wanda muka sanin sai in mota ka ta lalace a hanya so ake nemo su zo su ja. To sai ne wannan haka ga dan logo na, ko in sa daga daidai nan sama haka. Yawwa to duk yanda ya kasance din ya danganta da kai da zaka yi design din yanda kake son design ɗinka. To misali yanzu ina so wannan pejin in bashi background mai kyau. Abin da ya kamata in yi, zan yi akan pejin na, zan yi right click, zan je format background ko yawwa. To inda na format background dina, sai ce to wani iri, wannan solid fill din nan yana nufin cewa kala kurin zan iya sawa pejin nan, duk kalan da na zaba haka zai fito. To wannan yayi wani iri, amma mu bada wani abu na irin na zamani. Kamar yanzu misali na dauko na shigo grading, shi ma grading ga abubuwan da suke karkashin sa nan, in ce preset color, ko kuma a'a kai ba na so wannan, ina son wani a'a, ko a'a kai ina wannan ya wani kaza, bari ba shi wannan kala. To zan iya ja wannan gefe in gani wannan ya dan yi kyau. To shikenan, duk wanda na zaba da na gawa, in na ce idan na rufe zai zauna kamar yanzu haka. Amma idan na ce mai apply to all, watan duk pejin nan duk za su zama iri daya, irin wannan kala. Amma ba ma so ya zama iri daya, muna son ya kasance kowanne mai design ɗinsa daban. To wannan shi ne, sai mu sake duba wani, mu je peji na biyu, sai mu ce to wannan peji na biyu shi ma mu je mai amfani da word art. To barin canja kala kan mai sauraro ya ce na mayan cewa wannan kala blue. To misali a ce, sai mu ce to sorry, abuwa
sai misali a ce kamfani ta tara motoci yawwa. To misali a ce dai mun dan samu wannan mun rubuta shi, muke so ya kasance a wannan peji namu, dama a peji na biyu muke. To kamfanin tara motoci, sai ce wannan ga irin motocin da ake tara, yawwa. Misali a ce ga hotunan motocin da muka tattara muna sa wannan, shi ma sai mu ce right click, format background, mu zo mun yi amfani da wannan field din dazu. Yanzu mu je picture or texture field, ku zo mu ga irin daban-daban irin design da zaka gani. Kamar yanzu nan in na zo texture zan yi scrolling kasa nemo duk irin texture din da misali a ce dauki wannan ka ga da ya kasance ko kuma insert from file, ko kuma nemo hoto daga file dina, misali a ce amfani da wannan hoton nan sai in ce insert. A gani ya zama hoton labulan nan shi ya zama min kamar background dina. Haka zaka yi dauko hoton yaranka ka dora akai yanda kake so, ko daga clip art kamar yadda muka gani annan na dauko daga clip art. To duk yanda ya kasance zaka yi amfani da shi, sai in ce close kai, baran ci apply ba. Mu zo na wannan na ukun, shi ma mu zo mu ce to amma anan bari mu canja layout, mu ce right click, mu ce layout, sai mu bar mu dauko wannan, sai mu ce list of food items. To ya zama heading din mu, sai mu zo mu fara mu ce to mu fara cewa tomato, in ce onion, ai mu abuwa da onion, in ce oranges. Misali muna da guda uku haka, yawwa. Let me see, ba su kala red, wannan in yi highlighting, ce mai bold, monotype siwa, ga monotype siwa shi ne rubutu, kuma rubutun ya kasance maybe in bari mu daki wannan purple. To sai ma background din nan bari mu duba format background, shine na right click ya ce format background, ko sai in zo a nan bari duba a gradient, bari samu wani gradient mai kyau, bari yi amfani da gradient din nan. To amma gradient din nan na so ya kasance radial ne, kun ga da ya kasance radial, ko kuma rectangular, da yanda ka dauka duk zaka samu abubuwa masu muhimmanci. Bari amfani da wannan path din, daga yayi kyau sosai, yawa. Sai ka zo ka ce gradient stop, gradient a wannan duk color zaka yi canja kalan yanda kake so, kalan kun ga ya bullu a nan tsakiya. Transparency, hasken sa ka sa shi, ka gani idan na yi haka bana sa hasken yayi yawa, ya danyi dan fading haka, an ce okay. To kun ga wannan kamar wani TV presentation ne wannan. Na karshen nan kuma bari mu amfani da wani layout din, mu ce content, yawa. Wannan content din sai ce chart zan dora akai, sai dauko bar chart, ce bari dauki wannan bar chart din, ce okay, shi zan dora akai. Alright, to wannan shine nan zo rubuta abubuwan nan ke ce misali in ce first quarter, TR first quarter, sai in ce flour milk. To second quarter, sai in ce sugar me za a ce ne, ko kamfani ne ko mil ne? To wannan shine za mu ci gaba, afuwan da Allah.
saboda haka duk yanda ka tafa abinka ya kasance zai zo ka riga ka yi abin nan ya ce ma click to add title za ka yi cewa bar chart analysis misali wannan shine shi ma mu zo mu ce right click format akan right click format background tabarin dauki wannan in ce tabarin dauki wannan masha Allah. To mun ga yadda dai muka yi wannan muhimmanci abin da nake so mu fahimta nan shine yadda ake formatting background a yi kowane background a sa mai kala ko a sa mai hoto yadda ya kamata. Insha Allah karatunmu na gaba za mu ga me yake tare da mu insha Allah.